a boutique yayi siyayya sannan suka kama hanyar gidan su Halimatu. Sosai Ami ta ji daɗin ganin ƴarta tilo a duniya bata da matsala a gidan mijinta. Sai ƙarfe 2 suka bar gidan Halimatu har da ƙwallonta a mota. Ya Abdulfatah sai tsokananta yake jare gidan Mummy suka nufa. Mummy bakinta har kunnen in-law ɗinta ta zo. Bayan sun gaisa Halimatu ta haura sama tayi ta tadda Hauwa'u na waya. Hauwa'u na ganin ta bata san lokacin da ta saki wayan ba. Hugin juna suka yi title. Bayan sun zauna Hauwa'u ta fara bata labarin Musa har take gaya mata zai aiko parent ɗin shi. Duka maganar da suke a kunnen Musa saboda ta manta bata kashe wayan ba. Sosai ya ji daɗin yadda Hauwa'u ke yabon shi a bayan idon shi, sai da yaji ta ce bari in kira shi ku gaisa sannan yayi hangin wayan. Hauwa'u wayan ta ɗauka wanda tun zuwan Halimatu ta yarda ita. Bugu biyu Mustapha ya ɗauka. Nan Hauwa'u ta ce mai za su gaisa da Halimatu. Gaisawa suka yi da Halimatu sannan ta ba wa Hauwa. Suna cikin waya suka tsinkaya muryar Mummy na cewa ku ba za ku fito ba kun shige ɗaki kamar sabon amarya. Hauwa ta ce ga mu nan zuwa Mummy. Sallama suka yi da Musa tare da alƙawarin zai kira ta da daddare. Nan suka fita suka zauna a falo suna ta hira kamar ba surukai ba. Sai da suka yi dina sannan suka fito don tafiya. Mummy ta haɗa ma Halimatu su turare da humra da sauran kayan ado. Haka suka kama hanya sai gida. Washegari tun da asuba Halimatu ta tashi tayi wanka tayi sallah ta shirya sannan ta fito kitchen ta nufa don ɗaura wa mijinta breakfast. Ƙarfe 7 ya Abdulfatah ya fito cikin shirin sa na zuwa aiki. Breakfast yayi sannan ya ce princess na zan tafi. Halimatu ta ce Allah ya kare min kai mijina ya dawo da kai lafiya. Duk wani sharri da ke kan hanya Allah ya nusantar da kai da shi da kuma duk wani ɗan uwana musulmi. Duk wani alkhairi da ke cikin wannan rana ya haɗa ka da shi. Ya Allah ka kare min mijina a hanyar zuwan shi da dawowan shi. Ta ƙarasa magana tana ƙarasowa kusa da shi fik tayi mai a forehead ɗin shi. Ya Abdulfatah ya ce amin Allah ya biya ki matata ya baki yara masu yi miki biyayya kamar yadda kike mana. Halimatu ta sunkuyar da kai ta ce Allah ya bamu masu albarka. Ya Abdulfatah ya ce amin princess ɗina. Haka Halima ta raka shi har parking lot kamar yadda ta saba kullum. Bayan ta dawo ne ta gyara ko'ina sannan ta koma ta kwanta. Sai ƙarfe 10 ta tashi wanka ta ƙara yi ta shirya ta fito yin breakfast. Bayan ta gama ta dawo falo ta ɗauki phone ɗinta ta kira Ammi. Sun daɗe suna waya har baba sai da suka gaisa daga bisani suka katse wayan ba don sun gaji ba. Tana katsewa kira na shigowa tana jin ringing tone ɗin ta san waye saboda nashi daban ne. Oh my darling I love you. Murmushi tayi sai da haƙoranta suka fito sannan ta ɗauka sun daɗe suna waya har tayi girkin rana. Daga bisani Halimatu tayi mai sallama. Ya Abdulfatah sai ƙarfe 4 ya taso daga aiki sai da ya biya ta supermarket yayi ma princess ɗin shi sayayya kafin ya kama hanyar zuwa gida. Yana isa ya tadda princess ɗin shi na jiran shi a falo. Tana ganin shi ta miƙe tayi hugging ɗin shi tare da amsan briefcase ɗin shi. Sannu da zuwa tayi mai sannan suka nufi ɗakin shi. Halimatu ta shiga toilet ta haɗa mai ruwan wanka. Duk yanda yayi ta zo tayi mai amma sam ta ƙi yarda ita kunya haka ya haƙura ya shiga shi kaɗai. Bayan ya fito ya tadda Halimatu ta fito da farar jallabiya godiya yayi ma Allah sannan ya shirya ya sauko ƙasa. A kitchen ya tadda Halimatu na aiki nan ya shiga taya ta har suka gama suka jera a dining. Kowa ɗakin shi ya nufa don an fara kiran sallar magariba. Ya Abdulfatah alwala yayi sannan ya fito ya tafi masallaci. Halimatu kuwa tana shiga wanka ta fara ta ɗauro alwala sannan ta fito. Shiryawa tayi cikin doguwar riga mai hannun shimi ta feshe jikinta da humra kala-kala mai daɗin ƙamshi. Sallah tayi bayan ta idar ne ta fara karatun Kur'ani har aka kira sallar isha'i sannan ta gabatar da sallah. Simple make-up tayi ta ƙara feshe jikinta da turaruka da humra. Fitowanta yayi daidai da shigowar Ya Abdulfatah tun a bakin ƙofar falo ƙamshi ya daki hancinsa. Lumshe ido yayi tare da ƙarasowa cikin falo. Rungume tayi ya hau kissing ɗinta. Halima bata hana shi ba sai da ta ga yana neman wuce gona sannan ta zame ta bar shi. Dining ta nufa. Ya Abdulfatah da ƙyar ya ɗaga ƙafan shi ya ƙarasa dining. Halimatu da ta manta ta dinga bashi a baki. Suka gama cika cikin su falo suka dawo suna hira har ƙarfe 10 sannan suka nufi ɗaki don kwanciya. Bayan wata 5 Halimatu yau tunda ta tashi bata jin daɗin jikinta sai kasala. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Hankali Ya Abdulfatah ba ƙaramin tashi yayi ba. Ɗaukan ta yayi zuwa asibitin Vickers Hospital. Bayan likita ya gama gwaje-gwajen sa ya fito ya tambayi wa ya kawo Halimatu. Sariya Muhammad da Ya Abdulfatah ya miƙe follow me. Cewa likita. Ya Abdulfatah bin shi yayi a baya har office sai da suka zauna sannan likita ya cire glass ɗin shi ya dubi Ya Abdulfatah ya ce congratulations sir your wife is pregnant. Ya Abdulfatah saboda tsananin murna har sujada sai da yayi na gode ma Allah. Bayan wasu awanni likita ya sallame su tare da basu magunguna da zata dinga sha. Ya Abdulfatah godiya yayi sannan suka kama hanya. A hanya Ya Abdulfatah sai tsokanar Halima yake yi a princess kin kusa zama moda ni kuma fada.
Ita dai Halimatu ba baka sai kunne, duk abin da ya gani a hanya na cizo ya siya, cewa shi kar a bar mai yaro ko yarinya da yunwa. A haka suka iso gida, haka suka yi rayuwa cikin farin ciki. Duk wani aiki na gida Abba Fatah ya hana Halimatu, in yana gida shi yake yi, Hawwa'u na taya shi, da yake Hawwa'u ta dawo gidan da zama. Bayan sati biyu yau, tunda Halimatu ta tashi gabanta ke faduwa, ta rasa dalilin, gaba ɗaya hankalin kowa ba a kwance yake ba, sai addu'a suke. Wurin karfe 1 wayan Halimatu ta fara ringin. Hawwa'u ce ta ɗaga saboda Halimatu bata da kuzarin ɗaukan, barin ma da ta ga baƙon ruwa. Salama ta yi, a ɗayan ɓangaren ta ji wata murya ta amsa salama tare da cewa don Allah da Halimatu Muhammad nake magana. Hawwa'u ta ce da ita kike magana. Wani abu ne? A ɗayan ɓangaren aka ce to dan Allah muna so mu ganki a kawo bus stop, akwai wata magana mai muhimmanci, ina so ki zo da wani naki. Hawwa'u ta amsa da to gani nan zuwa. Halimatu ta kalle ta a zaune ta ce waye? Hawwa'u ta ce ba a faɗa min ba, amma an ce mu zo kawo bus stop, bari mu kira ya Abdul Fatah mu faɗa mai. Hawwa'u ta ƙarasa magana tana da number ya Abdul Fatah. A bangaren yayan Abdul Fatah shi ma ya kasa taɓuka komai, bai ji daɗin jikin shi, yana cikin tunani ya ji wayan shi ya ringe ɗauka, ya dinga ganin Hawwa'u ke kiran shi. Ya Abdul Fatah, yanzu aka kira mu a kawo bus stop, ana neman Halimatu, ciwar Hawwa'u kenan. Abdul Fatah ya ce waye kuma, lafiya yake neman ta? Ya faɗa cikin damuwa. Ya Abdul Fatah ya ce ban san shi ba wallahi. Ya Abdul Fatah ya ce okay ku jira ni gani nan zuwa. Ya katse waya. Wajen ogan shi ya ɗauki excuse sannan ya kama hanyar zuwa gida. Yana isa ya tadda Hawwa'u da Halimatu na jiran shi. A hanyar gaban Halimatu sai faɗuwa yake sai kuma hawa. Haka suka isa wurin, Hawwa'u na bata baki. Hankalin Halimatu ne ya tashi ganin wajen cike da al'umma. Suna ƙarasuwa Halimatu ya arba da gawan mahaifinta kwance akan titi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin Halimatu ta faɗa kenan, ta zube a wajen some. Ya Abdul Fatah ma kawai na maza yayi, amma mutuwan ta ingiza shi, so Hawwa'u ma tuni hawa ya gama bata mata fuska, tsayawa ta yi gare ta. Ya Abdul Fatah ya kira musu ya faɗa mai inda suke, ba da ɗawa musu ya katso cikin tashin hankali don mutuwan ta ingiza shi ma. Mustapha ya ɗauki gawan bayan 'yan sandan sun zo, ya nufi gidan su Halimatu da gawan. Ya Abdul Fatah kuma asibiti ya nufa da Halimatu. Emergency aka ɗauke ta, ƙyar likitoci suka samu ruwan Halimatu ya dawo daidai, amma bata farka ba. Ɗakin hutu aka tafi da ita. Ami ita ma sai da ta suma yanda ta ga mijinta. Halimatu kwananta 7 a asibiti sannan aka sallame ta. Ami kuma kullum cikin kuka take, duk ta rame kaman ba Ami ba. Abokin marigayi ne ya zo bayan ya ƙara yi musu ta'aziyya, sannan ya ce kafin in fara yi muku bayani ina so ku sani kowane mai rai tabbas mamaci ne. Allah ya san muna son Muhammad, amma ya fi mu san shi. Yanzu addu'a yake nema a wajen mu, ba hawaye ba. Ya karasa magana yana kallon Ami da Halimatu. Ya nisa ya ce a ranar Monday ɗaya da ya gabata 18 ga watan September an samu haɗarin mota a daidai gadar Kawo. An yi lodi zuwa Rigaci kuma har Allah ya ɗauki ran mutane 3 a take kafin a kai su asibiti. To Allah ya yi wa mahaifinki, yana cikin yanzu, addu'a ko yake bukata kawai. Ya karasa magana yana hawaye. A falo ba abin da kake ji sai kukan Ami da Halimatu. Ya Abdul Fatah da kanwar Ami ke ta basu baki. A haka rayuwa ta juya wa Halimatu baya. Mahaifinta kullum cikin yi masa addu'a dai. Duk yanda ya Abdul Fatah ya so Halimatu ta dawo yadda take a baya, amma abin ya gara. Ami kusan kullum sai ta yi kukan rashin mijinta. A haka har Mabaruka ta dawo gidan da zama. Bayan wata 6 watan haihuwar Halimatu ya tsaya, kullum 'yan uwa cikin fargaba suke. Ami tana ba Halimatu addu'o'in da za ta dinga. Ya Abdul Fatah kam duk wani shiri na haihuwa ya gama, rana kawai yake jira Allah ya kawo. Yau Halimatu tunda ta tashi da ciwon mara ta tashi, amma sai daurewa take. Ya Abdul Fatah ne ya lura da yadda take. Ya ce Princess me ke damun ciwo? Ya Abdul Fatah cikin damuwa daurewa ta yi, ta ce ba kuma. Ya Abdul Fatah ya kalle ta ya ce baki taba min ƙarya ba. Yau karki, na ga alaman baki da lafiya kuma kina faɗa min ba komai. Murmushin ƙarfin hali ta yi sana ta ce haba Prince, ya haƙuri, bana jin daɗi ne. Abdul Fatah ya ce mu je asibiti ma tun kafin ciwo ya yi tsanani. Ba musu Halimatu ta miƙe don ɗauko hijabi, amma sai da ta kasa durƙushewa ta yi a wajen. Hankalin ya Abdul Fatah ne ya tashi ganin halin da Halimatu ke ciki. Kwasawa ya yi da gudu ya nufi ɗakin ta, ya ɗauko mata hijabi ya ɗauko ya dawo downstairs. Ko tsayawa bai yi ba, ya ɗauke ta da gudu ya nufi parking space. Da sauri mai gadi ya buɗe. Ya Abdul Fatah ya kwasa da gudu. Halimatu ta sha sano ya fi a ƙirga kafin su isa, ta galabaita. Suna isa aka ce musu haihuwa ne. Labor room aka shiga da ita. Nan ya Abdul Fatah ya kira Mummy ya shaida mata, sannan ya kira Ami. Ba a fi minti 40 ba sai ga Mummy da Hawwa'u. Ya Abdul Fatah ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai zirga-zirga yake a kofar labor room. Mummy ce ta bada wa Hawwa'u key din mota don ta je gida ɗauko kayan amfani. Alhamdulillah Allah ya sauke Halimatu Sadiya cikin ƙoshin lafiya, ta samu santalelan yaronta. Barakallah, saka marigayi ba abin da ya bari wajen kakansa.
Yaya Abdulfatah kan baki har da kunnen shi duk a buɗe suke sun kasa rabuwa don murna. Aka kira Ami da 'yan uwa aka sanar da su. Nan 'yan uwa suka cika asibiti amma banda Ami saboda kunya sai Mubaraka ta aika ta gano mata lafiyan jariri da uwar jariri. Sai bayan la'asar aka sallame su. Ba yadda Mami bata yi ba akan Halimatu ta dawo gida amma Abdulfatah ya sa ma idon shi toka ya ce ba wanda ya isa ya tafi mai da mata. Ko da aka kira Ami aka faɗa mata cewa ta yi a ƙyale shi za a samu mai kula da ita. Aka gida ya cika don ganin bebi. Ya Abdulfatah har hutu ya ɗauka a ofis don ya dinga kula da bebin shi. Ranar suna ya zaƙo inda aka yi taro na gani na faɗa. Yaro ya ci sunan kakansa Muhammad amma ana kiransa da Farhan. Bayan kwana 40 Halimatu da Farhan sun yi kyau sun yi ƙiba. Da yake Farhan mai garin jiki ne in ka ganshi zaka ce ya fi kwana 40. Yau Saturday Halimatu ya Abdulfatah da Farhan na ganin cikin shirin su na fita. Ya Abdulfatah riƙe da Farhan ita kuma Halimatu ta ɗauko waya za ta yi musu selfie. Kai masha Allah sun kyau. Gidan Ami suka fara zuwa sannan gidan Mami. Aka suka zagaye gidan 'yan uwan Ami na son yaron saboda ba abin da ya bari na marigayi komai nashi ne. Bayan wata 3 bikin Hauwa'u ya matso shirye-shirye ake ba na wasa ba. Halimatu, Mami da Farhan suka je Italy don siyo mata kayan ɗaki da na kicin. Farhan ya ƙara girma yayi wayo yana ɗan miƙewa tsaye. Ya Abdulfatah su ma shirye-shirye suke shi ne aminin ango kuma yayan amarya. Ita Hauwa'u cewa ta yi ba za a nuna ƙarya ba walima kawai Halimatu ta yi organizing. Dangin ango sun kawo akwatin dozen sun sa mata kaya masu tsada da kyau masha Allah. 'Yan uwa sai zuwa ganin akwati suke. Bayan an gama gani aka ɗauko aka kai gidan Halimatu. Yau take ɗaurin auren masoya wato Hauwa Usman da Almustapha Tahir. Manyan mutane daban-daban jama'a sun shirya ɗaurin auren. Sai fatan Allah ya basu zaman lafiya. Ƙarfe 2 aka fara walima inda Malama Sa'adatu Musa ta yi nasiha akan zamantakewar aure a wannan zamani. Ƙarfe 7 motar amarya ta zo aka ɗauki amarya zuwa gidanta da ke unguwar Rimi kusa da na Yaya Abdulfatah. Gida ɗaya ne ya shiga tsakaninsu. Tsaruwan gidan ba a faɗa sai wanda ya je ya gani amma fa bai kai na Yaya Abdulfatah ba. Bayan shekara 2 Halima na gani zaune da ƙaton cikinta tana magana. Prince wai ina Farhan yake tun ɗazu ban gan shi ba. Yaya Abdulfatah ya ce maybe ya fita zuwa gadi. Hammatu ta ce mu je nima ina so in yi exercise. Yaya Abdulfatah ya taso ya hau shafa cikin ya ce Prince ko dai 'yan biyu ne na ga sun takura min ki faɗa magana cikin zuciya. Duka Halimatu ta kai masa ya kauce yana da a Ghana suka samu Farhan yana wasa yana ganin su ya taho da gudu yoyo Mami na cikin maganarsa wanda bata fitowa sosai. Mishi suka yi. Abdulfatah ce yau mun yi faɗa da Mami boy. Farhan sakin Halimatu yayi ya nufi Yaya Abdulfatah da so yana cewa sorry daddy. Dukkansu da rawa suka shiga yi mai irin yadda yayi magana shi a dole ya girma ya iya turanci. Haka suke rayuwa cikin jin daɗi da annashuwa. Hauwa'u ta haifi 'yarta budurwa kyakkyawa mai suna Ummul Khair amma ana kiranta da Ibtisam. Halimatu ta haifi 'yarta ita ma kyakkyawa sak. Ya Abdulfatah kamar an tsaga kara ta ci sunan Mummy wato Bilkisu suna kiranta da Banafsha. Farhan ya girma ya yi wayo har ya shiga makaranta. Mubaraka ma ta yi aure da wani soja Aminu har Allah ya azurta su da ɗiya mace mai suna Farida. A ɓangaren Ami kuma ta ƙara yin aure da ɗan uwan Mummy Alhaji Ibrahim. Matar shi Allah ya mata rasuwa ya bar shi da yarinya ɗaya Khadija. Family ɗin rayuwa suke cikin haifi da yardar juna. Alhamdulillah a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Halimatu Sadiya. Kuskuren da na yi Allah ya yafe min sai mun haɗu a wani littafi.